duk wanda ya zo ya ci mutuncin shi haka yake. To yaran Adamu Zango duk wani dan iska da na ƙara bidiyo kuma comment section ina ga min don kai daidai waye kai ka kasa bidiyo sai da ci durin uwar mutum wallahi. In iska mutanen banza ya taimake ku, ya muku diga, ya muku sutura, ya ba ku suna. Amma ba za ku iya fitowa ku nuna ma duniya mutumin kirki bane, ba za ku iya fitowa duniya ku nuna duk wanda ya taba shi ba, sai an yi wahala. Amma sai mai bidiyo ku kuma comment section akwai wata jahilin da kike yarinya shi ce da take mu magana.
wai don a dai rage shi zango ba a burge shi waye